zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure ke bata duk rayuwa. Zaman aure, wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure, amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure, amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure, haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure, haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure, in dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. To, Laila kin kira ni kin ce na zo. Allah isa wannan lokacin in ji alkhairi ne. Allah isa wannan tunanin da kika tafi mai tsayi shi kika karar a wannan lokacin. Dan ina nan ina ta sauraro da naga kira sai na ce to alhamdulillah lokaci yayi kenan. Magana ta zo ƙarshe. Suleiman, ka san dai cewa ba wai don ba na son ka ba, kuma kai ma ba wai don ba ka sona ba. Muka rabu ƙaddara ne, ta riga ta zo mana babu yanda muka iya. So, na yadda zan koma gidanka. Ina son ka yi min alfarma guda biyu. Menene? Fadima. Na farko, kar ka haɗa ni mu zauna tare da matanka. In dai wannan alfarma kike nema, na yi miki ba damuwa. Ba zan haɗa ku ba. Sannan na biyu, don Allah inda hali ina so kar in ta san ka mai da ni. Ban gane in mai da ke kar in ta sani ba. Suleiman, ina ganin hakan shine kawai hanyar da zai samu zauna cikin kwanciyar hankali ba tare da wasu ƙananan matsaloli ba. Haba Laila. Ya sai ka ce zaman wannan zami mu da zaman sunna raye sunnan ma'aiki zami me isa sai mun ɓoye wa inna ko mun ɓoye wani ko wani kar ya sani. Wannan maganar dawowar ki fa ba magana ce wani sabon abu ba. Inna ta riga ta sani. Menene kuma amfanin mu dawo mu ɓoye wa inna bayan dole wata rana sai ta sani. Kar ka damu Suleiman, ni dai iya abin da nake so tsakanina da kai kawai kwanciyar hankali da farin ciki. To, Laila ba zan ce a'a da bukatan ki ba. Wala Allah akwai dalilai da shi sake kai haka. Na amince ba zan sanar da inna ba. Amma ni ma ina da wata alfarma da nake son ki mu. Ko ina son ki bani hankalinki. Shin Laila kina ganin boye wasu inna zai yi maganin wani abu ne? Ko a'a baki tunanin garin neman ɓoye wasu inna za mu kuma iya fito mu tono wata matsalar kuma da ba ma za mu iya kashe ta ba nan gaba? Ni dai for now, don Allah kar inna ta san cewa na koma. Amma akwai lokaci. Ai ba zai yiwu dama mu ɓoye shi har abada ba. Akwai lokaci idan ya zo za a sani, amma ni yanzu gaskiya ina son kwanciyar hankali, ba na son ƙananan abubuwa su zo su yi. Na yadda akwai lokaci, amma ya kamata tunda wannan abin ba laifi ba ne. Kuma na sanar da inna a baya akan ina son in mai da ke kuma ta nuna min babu matsala. Shin kina ganin daga baya ba za ki zo ki nadaman wannan abin da kika yi ba? Dalilai na su ne kamar haka. Na farko, kada daga baya lokutan da kike tunani idan fa har na yi ƙarye ko na yi ƙoƙarin ɓoye dawowarki, to fa tabbas
ba za ki samu lokaci na kamar yadda ya kamata a ce kin samu lokaci na ba. Saboda zan yi ƙoƙari ne na yi ƙarya a wancan gidan nawa. In yi wa matata kuma in yi wasu in na ƙaryar ban dawo da ke ba. To ya kike ganin wajen kwanakinki na hakkinki na zamantakewar aure da ita kwanakin nata na hakkin zaman aure? Haka ne Suleiman, shi yasa yana da kyau kafin mutum ya yi abu ya yi dogon nazari da tunani akai mai kyau. Suleiman, ni a gurina wannan ba matsala ba ne. Ni abin da nake so shine kawai kwanciyar hankali tsakanina da ni da kai. Lela, mafi akasarin lokuta mukan ɗauko wani irin hukunci mu ce shi ya fi dacewa. Ba tare da mun san in aka nisanta abin zai iya dawowa kuma ya zo da nashi. Kin san duk abin da aka ce yana da advantage to yana da disadvantage. Kada lokacin disadvantage in ya zo mu kuma ƙara dawowa mu shiga wata matsalar wajen ganin lalle kuma sai mutane sun aminta ko sun ma san na mai da ki. In so kake yi ka nuna min kenan disadvantage in komawa na gidanka? Ba wannan nake nufi ba. Ina nufin na yadda yanzu kin ce kada kowa ya san na mai da ke. Ba damuwa. Dama maganar mai da ke a hannun kawo labaran yi. Shi na samu ne wa jawabi. In na dai ta sani na ce mata ni inda za ta yi min alfarma ina son in da matata ta ce ita ba ta da matsala da matsalar yanzu. To wannan mu ajiye shi. Amma na mai da ke in na bata sani ba matsala ba ne tunda dama ta san na taɓa ba ta labarin ina son in da ke. To amma abin da nake son in jawo hankalinki a nan shine ba wai maganin inna kawai ba. Shin yaushe ne za mu ci gaba da yin wannan ƙarya na ban mai da ke ba muna nuna mutane matata ɗaya ce? Bayan ke matata ce da addini ya aminta da sanar da kowa ma matata ce. Kar ka damu Suleiman, ni dai iya abin da nake so tsakanina da kai kawai kwanciyar hankali da farin ciki. To shikenan, in dai inna ce ba ki son ki sani, zan yi ƙoƙari in ki sanar da inna. In dai hakan zai sa ki ji daɗi, wannan ba matsala ba ne. Ni dai dama ƙoƙari na in yi ƙoƙari idan kika dawo in baki soyayyar da ban baki a baya ba. In baki kulawar da kika rasa a gurina. Dan na gane daga ƙarshe matsaloli da dama sun faru da na zauna na riga tunani na gane ni ma ina da nawa matsalar. Wasu lokuta na makance da yi miki adalci a wasu abubuwa da dama. Wasu lokutan kuma ne miki hukunci ba tare da na yi amfani ko na yi shawara da hankali na ba, na rage miki hukunci da zuciya na a matsalolin. Lela, yana da kyau in aka taso baya a gyara gaba. A koda yaushe kakan duba wasu irin laifuffukanka. Ba don kuskure da na wajen aiki da zuciya ba, da zan rabu da ke har sai wani ya je ya aure ki. Kin san kwanakin da kika yi a gidan wannan mutumin kamar kwanaki na yi akan garwashin wuta haka na rigaji. Ban taɓa sanin yana da ciwo ba Lela. Ka rabu da matarka wani ya aura, sai bayan na rabu da ke na fahimci ashe duk duniya babu abu mai ciwon wannan. Lalle babu jarabta mafi munin jarabta kamar ka rabu da abin da kake so. Kana gani sabida shari'a sai ta je ta aure wani kafin ta dawo gare ka. Lalle Ubangiji yana yi mana hukunci mai tsauri idan muka yi ƙoƙari muka yi saurin saki sabida fushin da bai kai ya kawo ba. Na yi nadama matuƙa kuma ina son in faɗa miki wannan lokacin Lela ba zan ƙara yadda wannan dama ta ƙara kuɓucewa daga hannuna ba. Ni da ke ko na binne ki ko ki binne ni, wannan shine abin da nake fata. Lokacin zai zo da kowa zai san haka, amma for now ina so kar kowa ya san. To ni ma ina son alfarma guda ɗaya. Kuma? Ba na son ki kuka da ni lokacin da wannan matsalar da wannan abubuwan da kika da kanki suka juya ba yadda kika shirya ba. Kar ki dawo daga baya ki blaming ina ki ce kuma na gaza ko ban miki adalci ba da wani abu kaza da ba. Me yasa kake son razana? Babu maganar razanawa tsakana da ke babu ƙarya. Tsakana da ke babu wani maganan faɗin abin da ya dace ko bai dace ba. Ya kamata duk abin da zan yi in fito in faɗa miki gaskiya shi in miki ƙarya ko in yaudare ki. Wannan shine zama na hakika, wannan shine zama na soyayya. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure haka
haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. An daure dole za a zauna. Kawai yarinya ta zo ta yi sharin in na kawai ki ɗore mata gindi shi kenan ai ba goya musu baya kike ba ni sai in mutu shi kenan kowa ya huta amma ni ba zan jure in aure wannan yarinya ba me mutanen gari za su ce da gaskiyan akwai abin da ya taɓa shiga tsakanin da ita shi yasa da ta zo na aure ta don kar magana ya fito kowa ma zai huta yanzu ai ba dai sila ba ne. Kai. Babu wani. A'a, sweetheart, a'a, dan Allah sauko kai wa girman Allah. Wallahi ba ki sweetheart ka sauko za ka fi asara. Ta kai shi duniya ne ya ishe da dai in aure wannan yarinyar da take da muna gwara in mutu in an nan mutu ai ba wanda zai aure ta. Zan faru ba. Ina. Ba zan fa iya juriya ba ba zan aure yarinyar nan ba na son ta na tsare ta. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sweetheart, hakuri ka sauko. Idan ka kashe kanka ba ni za ka yi wa asara. Kada ni da zan faru ba. Ina. Sila dan girman Allah kai mun rai. Kai kadai nake da shi namiji sila dan Allah karban kasi. Aiwa Allah da ma'aikata. Yarinyar nan banda wani komai da ita ce sai na aure ta dole. Shine nake so bara ni in kashe. Wace yarinya? Shamsiya. Wanda yarinya da ta zo? A kanta ne. Dama a kanta ne saka kashe A kanka. kanta ne. To dan girman Allah ina roƙon ka sila karban asiri kai kadai nake da shi da sila namiji. Dan Allah ka ga dan karban Ya ce asiri. zan aure ta ba bara kashe kai na. Yanzu a kanta ne sila. A kanta ne. Dan Allah karban asiri tsaya ka gani. Sule, dai wannan yarinya ce ko? A kanta ne ko? A kanta ne ko? In ga kuɗin mota kan ƙara ganin ki, kan ƙara haɗa ido da ke. Ba ni ba da ita kan ƙara haɗa ido da ke. Babu ruwan ba ni ba ke. Babu ni ba ke kan haɗa ido da ke. Babu ni ba ke. Sule, karfan asiri. Kaga dai na kore ta ko? Babu ni ba ita ba zan ƙara ganin ta ba. Dan girman Allah ka sauko. Saki da! Ina kika jawo na ba zai ja na ƙasa. Na saki, sa su cire. Sako. Zaro yake cire ta. Ai na maka gana maka gashi. To bari ka ci ko ba yanzu ba mu je ka. Ni yau na ga jarabar duniya. Wannan wani irin masifa ne. Sule suka san wannan da girman ka saboda wannan yariya ka sai ka kashe ga mata kafiri. Ne ko ta zo ta yi shi kuma ke ma sai ki goya mata ba. Na ce ya wuce ba za a sake ba Sule. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Kada Allah ga fara can. Munafuka. Yi haƙuri miji. Are za ka. Munafuka. Duk ba sanadin ki bane? Ba san me kika kulla masa bane dai wannan yariya Allah ya isa tsakanin da ke billahi nasi. Kawai yarinya ki zama mun mayya a cikin gida. Karban kafa. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. An daure dole za a zauna. Sule. Taruwan mu a nan yau yanzu nan zaman da muka yi.
akan magana ne ina muka kwana kan kujeru. Da ina mun je wajen kujera. Nawa na gidan nan mun samu na ba da kuɗi za a ɗan gyaggyara za a canza masa yadi. In aka canza masa riga zan sa a mota sai in tura wasu wai ba Zaria ta canza da nata. Ɗaya kuma maganar na siyan kujeru na gidan nan dama ina son in roƙe ki alfarma ina. Alfarman ita ce dama tunda Saratu ta je ta biya kuɗin kujeru kuma har an gama yi to da ta yi asara nake roƙon alfarman tunda korafin da ta yi min shine mafi akasarin lokuta Lele ta kan kira ta a waya ta ce mata da kujerunta take amfani ta daga goranta mata shine take son in taimaka in bari ta kawo nata kujerun ita ma saboda ta gujewa gori da ake yi. To tunda kai ka zama lusari baka tambaya ba ni bari in tambaya ina ta samu kuɗin da ta sai kujerun. Malam ne aka ba su kuɗin fansho shi ne ya raba mana. To na ji amma abin da nake so da kai Sule ka ja ma mata ka kunne kar in ji kar in gani kar in ji ta yi wani matsala wata matsala akan magana kujerun nan ran da din na ji sai kujerun nan sun bar gidan nan sannan kuma bari in ja miki kunne sosai ki ji ki buɗe kunnuwan ki ji jan kunnen da zan miki da kyau daga yau idan ina magana da ki rinka gyara fuskar ki ta zama ta mutum ki san kina magana da uwarki a gaban ki ba ine miki magana kina butsare kina harare ba billahi lazi idan kin nemi wannan kallon banzan to ni da kaina ba sala ba a gaban shi billahi lazi zan kore ki in kora ki gidanku kuma malam mutumin kirki ne mutumin arziki ne mutumin kwarai mahaifiyarki haka take amma ke ban san inda kika gado naki halin ba dan kin yi kama da su malam ba billahi zai a ce ba a san da aka samu ki ba dan tsarin ki ba irin nasu bane kaf duk tarbiyyar da suka yi miki kin warware ta kin kawo naki na banza kin saka to na dai gaya miki na ja miki kunne kin ji ni a'a biki amsa ba wallahi sai kin amsa mu Na ji. dan idan mahaifiyarki ta yi miki magana ba haka zaki amsa mata ba baki magana ba fa sai kin amsa mu zaki tashi a nan gurin Ki amsa mana. To ba za a ƙara jin haka ba insha Allah. Da kyau. Sule ka kiyaye. Kai ma muna da magana da kai muhimmiya magana ba ta ƙare ba. Akwai muhimmiyar magana da sai mun za mu zauna ni da kai mu tattauna. Tashi ki je ki ɗauko mu abinci da Allah. Yunwa nake ji. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. An daure dole za a zauna. Ni ban da damuwa in harza yawon izina. Yanzu kin zamo ya mafatar ki na kwalle shelaban sanar da iya maikiya kalamai na daga zuciya nake kwatanta nan gani nan bari ni da Suleiman muci karaba takalmin kaza a yi a gaji a bari an buga can an buga nan an gagara da aka yi mai gari wa gari ya waya mutum kullum ba shi hanyar Kano ba shi Kaduna ya kasa zaman gidan mijin shi ya zo kuma yana takurawa wani Allah wadare da wannan. To ai alhamdulillah gara ni zan yi alfahari da gidan ɗan uwana. Idan fitsari banza ne, kaza ma ta yi mana. Ke ki samu gidan ɗan uwan da za ki zo ki zauna ki abin da kike so. Na ga wata ma yayanta sata yake. Kuma ina ma ya gar gidan zuwa barawo yawanci a yini ko sai a wata ma bai saci abin 1000 ba. Abu ne an sata aje a bada naira 60 naira 50. Kin ga kwai gara ni. Na wanda kuma yana aiki kuma yana da komai a cikin gidan shi. In fitsari banza ne kaza ma ta yi mana. Alhamdulillah ai shi dai komai jarabta ne na ubangiji ba mutum shi ke ɗaura a kansa ba.
tabbas fitsari ba banza bane shi yasa naga an kasa zaman gidan miji. Saboda ba a gada ba kullum ana hanyar Kaduna to wannan Kano ba za a iya zaman gidan miji a ba ta tarbiyya ba, an tara 'ya'ya uku amma an kasa zama kullum ana hanyar yawa gidan ɗan uwa. To alhamdulillahi da na tara 'ya'ya uku. Idan fitsari banza ne, wata ta yi ɓatan wata ma a cikin gidanta ta kasa. Har yau wata ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Kin ga ku aini na gode Allah. Ko ban zauna a gidan mijina ba, ko yanzu na mutu, ai ina da masu min addu'a ko? Albishirinki, wannan ai ubangiji kike mai izgilanci. Me na gaggawa? Ashe haifuwa na Allah ne. Ko kin manta da haka? To ai ba izgilanci bane ba. Saboda ai muna zargin an watsar da 'ya'yan a titi ne ko? Shi yasa har yau ba a samu ciki ba. Ai dama shi mai hali yana tunanin kowa haka yake. To ba haka nake ba, ki je ki tambaya. To ai da halina ne da ban haifa ba. Kin ga ke da yake halinki ne ba gashi ya bayyana ba. Gaba ɗaya an watsar da 'ya'yan a titi ko? Ni bari in girki. Yanzu ke saboda Allah ko kunya baki ji ba? Ai ko makina ba zan haɗa wannan abin da kika haɗa dan uwanki wanki ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ba. Wai ki haɗa mishi wannan mummunan abin, yanzu ke baki ji kunya ba saboda Allah. To ina ruwanki? Dan uwana ne ba dan uwanki ba. Ke me ya dame ki? Naki ido. Kuma bari in gaya miki duk abin nan da na shirya shi ne saboda ke. Duk tsiyarki, duk makircinki, duk asirinki, baki isa ki raba ni da dan uwana ba. Kin gani kuma duk yanda zan yi sai na fitar da ke daga cikin gidan nan saboda ban ga amfanin ki ba. To ai kin yi kuskure. Tunda na daɗe a cikin zuciyar Suleiman. Kuma ya daɗe a cikin zuciyata. Ai duk abin da zaki, duk munafurcin ki, duk wani kirsan ki da wani hada-hadan ki ɗauko wata ta mishi shari ta yawa, wallahi ba zai yi tasiri ba. Da zai yi tasiri ai da kin gani. Ba ga ƙarshen abin yanda ya ƙare ba? Ai zama daram ni da Suleiman. Amma baki sani ba ki ƙara buɗe kunnen ki. Au, wai da gaske ne kin dade a zuciyar shi? To ai ni ban san kin dade a zuciyar shi ba. Ni dai na san cewa goge ki ba abu ne mai wahala ba a gurina. Shi yafi komai sauki ya cire ki daga cikin zuciyar tasa. Amma bari in kyale ki. Da ni da ki za mu zuba mu gani. Ni kin gani ina da mutunci na saboda da auren nawa ma na kasa zaman auren nawa kamar yadda kika faɗa. Gidan wana na zo. Ke ki je gidan naku mana. Gashi nan ai naga saboda tsabagen an san halin uba an kwashe kujeru an kai su wai siyarwa ko saboda dillalin wada ai she san kudin jariri ai kin san darajar katako tunda sana'ar tsoho ce. Auren nawa gaba ɗaya na dawo gidan nan akwai matar da ta zo da ta isa ta fitar da ni ko kuma kin zo da bulo a gara baranta naki ce da kudin ki a cikin gidan nan. Yanzu dai ga girki na kar ki sake ki taba min girki. Ki kula min da shi ina zuwa. Ban zo da bulo ba, amma ai ki je ki cutiya da gidanki. Yarinya kullum ke kina hanyar yaji, kina wani gadara, wani wa ai za ka yi ma cutiya, kai cutiya da gado. Ba wai da tuminin taka wai wanki. Ni ko da tuminin taka baba na cutiya. Fata na Allah ya hore wa Suleiman, Allah ya bashi abin da yafi haka. Ya ji daɗin rike mu ba wai kullum ina hanyar yaji ba. Yaji ma ai ƙara namiji talauci yake in ma baki sani baki sani. Wow ya kai kullum tana hanya. Ko a kaina ba za ta yi koyi ba, duk rantsi duk wuya dai ina nan a gidan yayan nata a zaune amma tana hanya ba ta Kano ba ta Kaduna. Allah wadare da irin wannan halin wallahi. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Kina ji ko tsaya tukuna tsaya kafin ki wannan gaya miki. Na san halinki da cika gishiri a cikin abinci. To ni ba na son gishiri. Kuma dafa dukan wake da shinkafa zaki mu. Kar ki sa mu gishiri. Ki sa mun dan kayan miya na albasa ya ji. Kuma waken ki dafa shi da hu sosai. Ba na son shi ai gazar din na abincin ku na yara. Tsala. Dan Allah dan Annabi ki dafa mu abinci so ya yi kyau. Kin ji ko? Dan Allah. Ki samu ki yanka alaihu a ciki. Kin ji ko? Ki yi min shi haka kai ruwa kai kuma tauri.
ki dai dafa mu, ni dai gishiri ne bana so ki cika mu. Mai ma ka yawa. A sa mai kundum din nan to bana so. Ina jiran ki. Barki da mu, ai duk abin da yake so na sani. Zan miki shi yanda kike so Hajiya. Ta sha zaman ki huta. Ta maza. Da Allah ne kike rafa Suleiman ne yake so ya fita yace da Allah ya sa ya ci wani abu kafin ya fita in sani shi. Ke ina miki magana. Wannan wanda irin rainin hankali ne zaki zo ki sauke min girki ina yi. Okay, da ni kike? Zaki ai mara zakunya. Ina saurari. Gashi nan, ina dafa miki abinci ta zo ta samu. Ke, waye baki izini ana girka min abinci ki zo ki sauke tukunya ki dora naki? Inna sai da na shigo kicin ina na sami suwe ba na ce mata da Allah girki take ko me take na mata magana ta kula ni. Nace Suleiman ne yake so ya fita office da wuri yace na daura mishi ko wani abu ne ya ci. Take kula ni kuma na sauke sai na daura. Yanzu saboda Suleiman sai ki sauke uwar abincin uwar Suleiman ki dora na Sule. Ko? Saboda gaki gwana. Yo ko Sule ya isa ana girka wasu abinci shi ya zo ya sauke tukunya ya ce bari ya dafa dashi. Ai sai dai ya ce idan an gama dafa miki zan ci. Amma ba wai sauke wanda ake girka a uwarsa ba. Saboda ke isa shi ya biki san darajar manya ba. To biki san darajar uwar Sule ba ma. Biki san darajar uwar mijinki ba. Ko? Na ga iyayenki ma ba kya ba su muhimmanci balle ki ba na wani. In ba haka ba me dalilin an dora abincin tsohuwa ana dafa mata sai ki zo ki sauke ki dora wai ke ga mai miji. To ni na haifi Sule. Kin san ko duk sanda zaki mishi bai kai sanda wanda nake mishi ba ko? Dan Allah ki haƙuri na fa tambaye ta ni bata ce min girkin ba. Kin san ba yadda za a yi in san dai ke aka. To sai ma kin magana tunda kika ga ta zo tana dora kin sani za ta dafa abinci. To Allah ya ci zuciyar ki. To ki je ki gaya wa Sulam bai isa ba sai an gama dafa min nawa abincin sannan a dafa mishi naki. Sauke ki dora min abinci na. Ni ina ba yanda ban yi da ita ba. Ke nake wa girki sai ta ta ina ruwana. Ke kika sani can ta matse miki ke da tsohuwar take nace ni. To ba zan maida mata ba bari in zo in kira ki. Ina ruwan uwa iya ina ruwan madan. Sani madam. Me haka da ita. To tafi ki gaya mishi ba za a dora mishi ba sai an gama na. Tafi ki gaya mishi ba za. Sai ko ki ji tsoron Allah. Da tsoron ki zan ji? Ban gaya miki ba bayan da ban yi da ita ba nace girkin inna ne. Sai ta ta inna ke ta dama. Wannan makira yarinya wannan. Ai sai ya gamu da makira Allah ya mana tsakani da ke. Maza ki dora min girki ki shiga makin. Kin yaushe kwantar da hankalinki girki zan miki mai rai da lafiya. Kwantar da hankalinki sha zaman ki huta gidan ɗanki ne. Sai abin da kike so zaki yi. Da ni kike zancen. Yanzu na fara shirya miki makirci. Saratu, lafiya kika zo ke ta kukumbura hanci haka da kumatu? Me ya faru? Yanzu ba ina kwance kai ka tashe ni ka canje in daura maka breakfast ba kana sauri zaka je office? Ina zuwa na samu soye ba a kitchen tana aiki. Na tambaye ta me take ta ita kula ni. Ni ko ina budewa na ga ruwa ne kawai ta daura sai na sauke na daura abin da zan maka tunda kana sauri. Ina saukewa ta fita ta tafi ta je ta kira inna. Ta ce inna wai ai ta ce wa inna ta ce min wai abincin inna ne na ce wai inno ba inna ba wai inno na wai na dinga gaggaya inna magana kuma wallahi da na mata magana sweetheart wallahi bata amsa min ba ko kula ni bata yi ba innan ma hada cewa a gaya miki abincin nawa ne kuma ki ce a sauke shi silen waye shi ko shi bai isa ya sa a sauke abincin ba nace Allah ya baki hakuri inna ni da na san abincin ki ne ma ba zan sauke ba sai dai in je in ce mishi ya hakuri ya jira a gama miki shine ta rinka zagi na ta koro ni Yanzu so ya bacci ta yi miki haka. Wai me ke damun wannan yarinyar ne?
Wani isa so ba za ta gane gaskiya ba ne. Wani yarinya ba ni ta damun ba. Wani irin abu ne saboda Allah duk sanda ta zo shi kenan ku ba za ku zauna lafiya ba. Da ai wannan hayaniya sai da a zo a dawo ai wannan hayaniya. Dala ina zuwa dan ba na hangi. Lai sai ne magani a wannan irin ne haka. Yi haƙuri zauna barin jin dawo. Na mata zaman aure haka haƙƙin mata daban yake da na uwa zaman aure zaman aure zaman aure zaman aure za a zauna. Jama'a assalamu alaikum. Kun ga dai taron hukumar da na dako kaina jama'a Allah ku dai gani. Kun dai gani. Ina zaman zamana wai dan in nema wa ɗana mafita ya sami yarinya mai tarbiyya mai hankali. Na nemo na kawo mishi akan baya so. Wai kun ga rataye kace zai kashe kansa shikenan faɗa na guda ɗaya namiji da nake. Allah ibani nake takama da shi. Saboda matarsa fata da kirki. Kun da ya gani ba sai na gaya muku ba ta yi min kallon arziki magana an ta nemi tana harare to wace sirka ce za ta so wannan jama'ar Allah fi sabilillahi ya matan ƴaƴanmu ku rinƙa rike mu da daraja kamar iyayen da suka haife ku komai rashin kirki uwar miji wata rana za ta dawo ta sauko in kina mata biyayya to yanzu ta ya zan so wannan yarinya tana wannan butsare ku ta ya na gani in kuna ganin laifi na ma ku sauke fa ita ma fa ba ta da kirki jama'a. To Allah ya taimake mu Allah ya data mu Allah ka sa mu dace ku tara a gaba ku ga yadda abin zai kasance Allah ka sa mu dace Allah ka ba mu sa'a ni ce da tafi har kullum mama Rabu Sufi a kwana lafiya. Yanzu ke Suwaiba ba za ki taɓa yin hankali ba. Abin da nake nuna miki abin da nake nuna miki ke ba za ki yi hankali ba ke kullum kokarin ki za a yi ki hada inna da Saratu su yi rigima wannan shine burin ki ke daga min hankali ke kin bar gidanki kin dawo nawa gidan kin zo ba za ki taɓa bari na samu nutsuwa daidai muskala zarratan ba ke kullum ba za a yi miki fada a nuna miki ga abin da ya dace ki da rayuwarki ba sai kin zo ni kin sani a cikin musiba. Don Allah ya yi kai haƙuri wallahi ni ba haɗa su faɗa na yi ba ita ce ta ce wai ba zan dafa wa innan abinci ba. Zuwa kika haɗa ina da safe za ta dace ta wuta ɗora min girki zan ci abinci saboda rashin kyautata irin naki kika je kika kirawo ina to ta zazzage ta anan saboda za ta ɗora min abinci. Yanzu kai ba dama riya ta zo ta sati ta huta a gidanka saboda matarka tsaban matarka ba ta san ta ga jama'a ta raba ka da kowa da kowa ni ma yanzu ne ma take wallahi ba ta isa ta raba ni da kai ba balle yar uwarka. Barkacin gaya maka wani girki ta iya yi ita wannan ma bata fi ita iya girkin ba. Kinga 20,000 kuɗi ne dan wannan abin da zaki min naira 20,000 menene a ciki dan na baki 20,000 ke baki san wata rana ki zo ni ne miki wani alfarman ko ne miki wani taimakon 20,000 kai dan Allah ka faɗi farashin da ya kamata ka faɗi farashi mai sunka. To kinga zan baki naira 30,000 yi ko bari idan kin so ki in kin so ki bashi ba zan kara daga 30,000 ba zan kara miki ko tasi ba in ba ki so ku ci gaba da zama a nan ni ba abin da ya dama tunda ba kaina kuke zaune ba ba za ki ban tashin tafiya ta to ai kai ma ka san yawa na manta ban faɗa maka ba na gani amma fa za ka ƙara mu wani kamar yaya ƙara miki wani ba haka maka yi ke fa matsala ta da ke kenan fa ke mun ba za a yi abu da ke ba sai kin sa san rai da san zuciya to me abin san rai yanzu ko a hanya ba zan sha ruwa ba wannan ai daban kuma wannan ƙarin ma da wannan irin business ce niki kuke na me kawai ku ce mun tewo tana son dan bata kuɗi za ta yi business kuma na bata wai yanzu ta zo kuma tana magana sai an mara yar auta ta ashe ta tsamme ta iya ke da yayin naki duk rayuwa zaman aure zaman aure ke bata duk rayuwa zaman aure
wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.